sai ga shi wanda an fito da sai aka haɗe su gaba ɗaya. To haka wannan taro ne mai matuƙar muhimmanci, mai matuƙar tarihi a wannan jami'a, a kuma wannan sashe, sannan kuma ga duk wani mai kishin harshen Hausa, duk kuma wani mai nazari a fagen harshen Hausa. Wannan taro ne muhimmanci ƙwarai da gaske. To sanannen abu ne cewa zan cewa shi harshen Hausa wato ba sai an faɗa ba, muhimmancinsa da matsayinsa a Afirka da duniya baki ɗaya ba sai an faɗa ba, kusan kowa ya sani. Ya zamanto shi hantsi ne daga gidan kowa. Babu gidan da za ka tada cewa babu harshen Hausa. Har manyan harsunan da ke nan ƙasan ma sun sakan masa ya nashe su. A duniya yanzu harkan gizagizan harshen Hausa ne yake tashe. Shi ina da cikin manyan harsuna a duniya suka kawo kuɗi musamman ga waɗanda suke cikin dandalin sadar zumunta da muke da su na zamani. Wanda suke harkokinsu da harshen Hausa sun fi kowa samun kuɗi, sun fi kowa kuma kawo kuɗi ga ƙasashensu da kuma duka hukumar da ya kamata. Banda wannan duk wani nau'i na nazari ana yi a fagen harshen Hausa saɓanin sauran harsuna. Duk wata bukata ana isa da ita da harshen Hausa musamman a ƙasar da sauran ƙasashen Afirka da kuma ƙasashen duniya. Don haka zai ga cewa shi wannan harshen da mai nazarinsa wato ba ƙananan mutane ba ne, ba kuma ƙaramin harshe ba ne. To amma dukkan matsayi irin na wannan harshen da ɗaukaka irin nasa da bukatar da ake samu ta hanyar amfani da shi a duniya baki ɗaya ba nan ƙasan ko Afirka ba, amma sai ga cewa shi harshen nan yana cikin wasu matsaloli da suka dabaibaye shi, wanda kamata ya ce yanzu ya kai matsayin da shi zai magance sauran harsuna matsalolinsu, amma kuma yau shi ne a cikin irin wannan matsalar. Musamman in aka lura da yanayin yadda matsalar karancin ɗalibai a dukkan matakan nazari na wannan harshen da sauran harsuna 'yan uwansa, za ga cewa suna cikin matsala. Ba a samun ɗaliban nan a matakai daban-daban, ko na NCE ne ko na digiri ne, har ma yanzu gara ma digiri mai zurfi an fi samun ɗalibai da ƙananan ɗaliban, duk da muhimmancin wannan harshe. To da haka kenan kun ga akwai bukatar a duba menene ya jawo wannan matsala, ya za a samu mafita akan wannan matsala. To sai mu ga cewa tun da gashi Allah ya kawo mu mun samu wata dama da ya haɗa tarika daban-daban, ya haɗa jama'a daban-daban daga sassa daban-daban, cewa lallai a zo a zauna a kalli irin waɗannan matsaloli, a ga ya za a magance su, wanda har sauran harsuna ma sai su samu su shimfiɗa wani zama. To mun dan lura cewa daga cikin abubuwan da suke ɗan kawo tarnaƙi akwai ƙarancin zamanantar da abubuwan yanayin wanda mu'amalar, da za a ga cewa da yawa a malaman harshen Hausan ba sa zamanantar da abubuwansu, ba sa amfani da sauran kayayyaki irin na zamani